To ga shana ɗauka fim ɗin nan mai suna wa Kishiyar uwa. kishiyar uwa asiri ne. to ga jaruman nan wato ana ɗauka fim ɗin nan mai suna kishiyar uwa ga sunan ga sound ga wasu 'yan samari su ma 'yan makaranta ne ga wata nan ana mata hoto ita ma ban san sunanta ba Maryam. ita ma ga wata ita ma ita jarumar fim ɗin nan me yake iya cewa Ka bari in yi magana mana ban yi ba. Kishiyar uwa. to sai kishiyar uwa Rosa. na'am taho za a yi magana Muna ta dan luguti. darakta nake so Ga darakta. My director. Amina Alau 747 wuta kan wuta. sunana malam Ishaku San Jalungu Idris Sani Tanko kofar mata Sunana na Buriska. Sunana Jamila